duk yawan yan hadisi in tabbatar maka masu ƙarya suna in sun kai 1000 suka taru wallahi da kasan in shanya fi wata haka nake gani duk abin da za su zo su faɗi saboda kar nake kallon su abin da suke faɗi idon su ya ruhe a daidai lokacin za su iya ma Qur'ani ta'annuti masu ce Qur'ani ba kaza ba kaza ba kaza alhali abin da suke magana kan shi kuma kwata kwata bai ma da alaka da addini wani abin al'ada ne kawai wallahi gaskiya ne da aka ce kai tsafta yanzu yanke farce bai daga cikin tsafta ina daga ciki sannan bari ma wani misali da zaka iya ganewa shi yanzu sai aka kawo maka abinci zaka ci kana da riga haka irin ta kaga ga hannuna aiko ga hannun riga ta yadda yake yanzu Allah in zan ci tuwo zan kama hannun riga ta in nade haka ko ba zan nade ba zaka nade to wannan nade hannun riga akwai shi a hadisi to haka kaciya take gaskiya ne ka gane haka yi wani aiki na zaka sai ka nade ko ya kamata ka gane matsayin kaciya da Allah da zaka ci abinci dai yanzu ka zo zaka nade hannun riga don Allah kana da hadisi na nade hannun rigan nan to ita ma harkar mu'amala aure haka take mala gaskiya ne hannun riga ne aka nade saboda akwai aikin da za a yi akwai aikin da za a yi kaji dalilin da awai yake saboda haka Allah ran ma yana da kyau mu gangara wurin masu tambaya